wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana barka ina muna fata alkhairi. Yau muna 4 ga watan Mars na 2026. ‘Yan uwa jiya na yi bidiyo dangane da takara ɗan ƙasanmu, laccizon ƙasanmu, Muhammadu Isuhu. To na ga waɗansu ƙila baƙa adawa tana cinsu. To bar in ba ku muku wayan baya. A da, ni ina cikin mutanen da suke ƙalubalantar Muhammadu Isuhu sosai, wanda sama rizo duk kowa ya sani. Ina cikin wanda ne ƙalubalantar Muhammadu Isuhu. Amma daga baya cikin bincikenmu, cikin kuma aka ce kana girma wayo na ƙaruwa gare ka. Muhammadu Isuhu lokacin da yake mulki, ‘yan baƙa adawa wanda suke mai baƙa adawa, su suke ɗaukar nauyin ‘yan ta'adda, ana ta'addanci cikin ƙasar Nijar. Dan me? Dan a ce Muhammadu Isuhu ya kasa, bar a yi mai kudeta. Ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa ba wanda a zamanin shi aka kashe soji 200, soji 100 da wani abu, shina saman mulki kamar lokacin Muhammadu Isuhu. Me ya shayi wannan? Abin da ya shayi wannan abu, ayi ta ta'addanci, ayi ta yin ta'addanci cikin ƙasar Nijar. Sai aka ga me ya kamata a yi da a yi mai kudeta. Muhammadu Isuhu ya hau iko ko wata guda bashe ba aka so a yi mai kudeta. Sai da aka shirya mai kudeta kusan 7 waɗanda dai ne sani. Aka bi ta hanyoyi, ai ta kashin talakawa cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda Muhammadu Isuhu sojoji su ce bai iya ba, ya kasa ai mai kudeta. Da yake dai kana gina rami kana faɗa a ciki. Lokacin da Inatas aka zo aka babbake Inatas, saboda mi? Saboda sojoji su tashi tsaye su yi kudeta, su ce dan mi ana ta kashe su kamar da zanimo. Amma sojojin suka gane da cewa wata milaƙisa ce ‘yan adawa suke ƙulla Muhammadu Isuhu. Aka komo lokacin da Shinal Godar aka kashe mutane wanda kowa ya gani. Muhammadu Isuhu ranna ana kwansai da minister, kowa ya ga ƙwalla cikin idon Muhammadu Isuhu. Na farko ayi ta irin wannan abana saboda shi soji ‘yan ana taɓa shi to zai tashi shi hasala shi kudeta. Kamar yanda ai ga Baba Cani yana bisa mulki. Babu irin ta'addancin da ba a yi cikin jihar Tilaberi, babu irin ta'addancin da ba a yi cikin wajen jihar ta, wajen su abin da shayi su Tebaram da sauransu, har aman da ana yi na kuɗi. A tahi wajen Difa ana yin haka na saboda mi? Dan a ce sojoji sun kasa, sun ce sun zaka Furlaso Begar de la Patrie, sun kasa bar a yi musu kudeta. To akwai abubuwan da an kai ta rasa Muhammadu Isuhu, wanda a lokacin ni ina cikin waɗanda sun kai ta ƙalubalanta Muhammadu Isuhu. Amma idan ka tsaya ka yi lisayi, ‘yan baƙa adawa su sun kai ta dasa Muhammadu Isuhu wannan abu. Me ya kawo wannan abu da aka yi? Kun san Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Abin da ya taɓi hanci an ka ce Hausa suka ce idanu ruwa suke yi. Lokacin da ɓulla Boko Haram a cikin ƙasar Najeriya, lokacin Muhammadu Isuhu zaman shi na ɗan Nijar, makwabci ga Najeriya, ɗan uwa ga Najeriya, Muhammadu Isuhu ya hito yi magana, yace suna tsaye kai tsaye akan Najeriya saboda mi? Idan an ka ce rumbun ɗan uwanka ya faɗa da ya kama da wuta, to samana ka ruwa. Muhammadu Isuhu yace zai ba da gudunmawa 100% bisa ga Najeriya a murƙushe 'yan ta'adda. A lokacin Shifkau ya ce Muhammadu Isuhu shi ma zai taɓa ƙasar Nijar. To, waɗanda suke cewa ai Muhammadu Isuhu shi ya kawo ta'addanci cikin ƙasar Nijar, wallahi ku tuba ga Allah. Duk abin da yau makwabcinka yake cikin mugun hali, idan kai kana da hankali, kana da imani, za a kama ma ɗan uwanka a kashe wannan wuta da a cikin gidan shi. Muhammadu Isuhu, ‘yan adawa shi ba a taɓa ganin wani mutum da yi ‘yan adawa kan Muhammadu Isuhu, miyagun ‘yan adawa. Waɗanda sun kai ta kitsa ta'addanci, sun kai ta kitsa mugun abu a cikin ƙasar Nijar, zamanin Muhammadu Isuhu. Amma wani abin mamaki sai ka ishi in kana da sa Muhammadu Isuhu rami, to kai sai ka faɗa cikin wannan rami. Wallahi ‘yan uwa, mu bar shaida zur, mu bar shaida abin da ba mu sani ba.
yau cani gashi nan da asan mulki general darme shugaban kasar da ya zaka dan yan Niger wanda mu muke tunkawo da shi muke alfahari da shi yau ta'addanci nawa ake yi sai a ce ai cani ya ce ya zaka na furlaso bai garde la fatiri to yan adawan nan suke ɗaukar nauyin yan ta'adda suke ta'addanci cikin jihar Talaberi suke ta'addanci wajen su Tebaram da sauransu nan in katta wajen Difa da sauransu nan in katta wajen Maradi wajen iyakan Najeriya da sauransu saboda mi dan a ce CNSP ta kasa kuma ta Allah ba ta su ba muna tare da CNSP 100% muna tare da gouvernement de Abdurrahman Chani muna tare da ƙasar mu ta Niger ba gudu ba ja da baya amma mu muna baya ga Muhammadu Isu akan kandidar shi bisa ga majalisar ɗinkin duniya muna baya gare shi 100% saboda aka ce da nasu gara naka yan uwa ina mun fata alkhairi Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya ya daga darajar Niger da yan Niger assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh